a zuciya da fili sosai na rashin sakuni kuma limamin juma'ar mu malan safawan rabbana yayi masa rama. Mun yi kunci a zuciya da fili sosai na rashin sakuni kuma limamin juma'ar mu malan safawan rabbana yayi masa rama. Da fari na sanyo ilahu mai rayawa, in ya so kuma shi rayuwar yake canzawa, in ya ga dama rayuwar yake fakashewa, rabu kenan mai sauya yanayi ko yaushe. Mun yi kunci a zuciya da fili sosai na rashin sabari kuma limamin juma'ar mu malan sabawa rabbana yayi masa rama. Rabu gayya salati ga shugaba zaɓinka, annabin nan dangata masanin lamararka, sada alinsa da asabu fa salatinka, har sharifai da shehunai bana gina tsaba. Mun yi kunci a zuciya da fili sosai na rashin sabari kuma limamin juma'ar mu malan sabawa rabbana yayi masa rama. Mun shiga wani yanayi wanda ba mamance ba, a watan azumi mun kai 14 juma'a duba, a daren ranar an shigo an yi mana zamba, mun ji harbi ranar wanda ba mu yi zato ba. Wannan yanayi lallai fa ba mamance ba, sun kwashe mutane har fa 8 ne duba, an nisa kwato su rabbana bai nufa ba, a ciki har da faliman sabawan suka ɗauka. Mun yi kunci a zuciya da fili sosai na rashin sabari kuma limamin juma'ar mu malan sabawa rabbana yayi masa rama. A daren ranar babu wanda ya barci ma, garuruwa da yawa sun kawo da wakima, domin a ranar wasu ko saura ba su yi ba ma, an kwana kunci wanda mu ba mamance ba. Mun yi kunci a zuciya da fili sosai na rashin sabari kuma limamin juma'ar mu malan sabawa rabbana yayi masa rama. Daga baya sun kira sun faɗi gudun fansar su, wanda sai an kai ne sannan za su sako su, waɗanda suka je kai kudin sai suka rike su, suka ce sai an ƙara kai kudi za su sako su. Mun shiga wani yanayi wanda ba mamance ba, kuma mun yawaye kamar ba za mu bare ba, kuma mun ta du'a'i shi ma ba za mu bari ba, sai da suka yi kwana 84 a gurinsu. Mun yi kunci a zuciya da fili sosai na rashin sabari kuma limamin juma'ar mu malan sabawa rabbana yayi masa rama. An kara kai kuɗi su sako mana mutanenmu, sun sako su fa amma sun kashe limamin mu, mutum 8 suka dawo a cikin anguwarmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi kunci a zuciya da fili sosai na rashin sabari kuma limamin juma'ar mu malan sabawa rabbana yayi masa rama. Rabbana ka ji kan liman kai masa alfarma, ka haɗa shi da annabi ka haska masa kabari ma, ka raba shi da duk wahala da cikin kabari ma, mu kuma ka ƙara mana hakuri na rashin liman.
misalin 13, maza 8 mata 5 taziya ne maku. Ya haƙurin limamin mu mahaifi gunku, mu yi haƙuri na rashin samu ta yi masa du'a'i. Mun yi kunci a zuciya da fili sosai na rashin sabari kuma limamin juma'ar mu malam Safawa Rabbana ya yi masa rahama. Sunayen yaran Safa yanzu zan zano, Isiyaka Juna shi ma dan Safa na ɗaya ne, sannan akwai Murtala shi ma ɗansa na biyu ne, Abubakar dan da shi ma ɗansa na 3 ne. Mun yi kunci a zuciya da fili sosai na rashin sabari kuma limamin juma'ar mu malam Safawa Rabbana ya yi masa rahama. Sannan akwai Ibrahim dan Safa na 4 ne, sannan akwai Abdullahi ɗansa na 5 ne, sannan akwai Nasir shi ma ɗansa na 6 ne, sannan akwai Salahu ɗan Safa shi na 7 ne. Sannan akwai Ubaidu ɗan Safa na 8 ne, sannan a mata Sa'adiya kuma na 9 ne, sannan akwai Rahina kuma ita ma na 10 ne, sannan akwai Asiya ita na 11 ne. Mun yi kunci a zuciya da fili sosai na rashin sabari kuma limamin juma'ar mu malam Safawa Rabbana ya yi masa rahama. Sannan akwai Shamsiya ita ma 12 ne, sannan akwai Hajiya ma ita ma 13 ne. Su ne yaran da ya bari a nan duniya ne, Rabbana ya ji ganinsa ya kai haske gabarinsa. Mun yi kunci a zuciya da fili sosai na rashin sabari kuma limamin juma'ar mu malam Safawa Rabbana ya yi masa rahama. Ya bar matansa 3 ya ƙarin haƙuri, Bilkisu ke ma na 1 ya ƙarin haƙuri, Maimunatu ke ma na 2 ya ƙarin haƙuri, Talatuwa ce na 3 ya ƙarin haƙuri. Sannan akwai yayyansa mata ya haƙurin mu, Hafsatu ke ma ya haƙurin limamin mu, Baratu ke ma ya haƙurin limamin mu, Allah ya ji karnisa ya kai rahama gabarinsa. Mun yi kunci a zuciya da fili sosai na rashin sabari kuma limamin juma'ar mu malam Safawa Rabbana ya yi masa rahama. Alhaji Nura fa ya haƙurin limamin mu, Haji Muntari fa ya haƙurin limamin mu, Haruna Na'ibi ya haƙurin limamin mu, Rabbana ya ji kansa ya kai haske gabarinsa. Mun yi kunci a zuciya da fili sosai na rashin sabari kuma limamin juma'ar mu malam Safawa Rabbana ya yi masa rahama. Allah ya gafarta wa Yakubu ya yi masa rahama, Allah ya gafarta wa Isa Kirya shi ma, sanadin wannan abu suka yi haɗari su ma, na yi ta'aziyya Rabbana ya yi masa rahama. Garin kafinmu da Maliki kuma ya haƙuri, gidan Makeri gidan dan girma ya haƙuri, anguwan Gago gidan Gishiri ma ya haƙuri, gidan Mekara da kewayen kuma ya haƙuri. Mun yi kunci a zuciya da fili sosai na rashin sabari kuma limamin juma'ar mu malam Safawa Rabbana ya yi masa rahama. Alhamdulillah ni anan ne za na dakata, waƙar ta'aziyya Abba Kafi na rubuta, Abubakar ɗanɗa shi ne ya sa na rubuta, Allah ya gafarta wa liman ya yi masa rahama.